Assalamu alaikum jama'a. Sunana Prince YKB kamar yadda ku sani na cikin shirin dan bara. Wato na season da muku talla dan bara. To jama'a sai ku yi hakuri. Mun dakata daga season 1 mun tafi hutu daga episode 12. Nan ba da jama'a ba insha Allah za mu tafi next season 2 kenan. Kuma abin da ku gani a season 1 gaskiya ya bamban da season 2. Yawwa, ka ce an samu canji na aikace-aikace kenan. Ƙwarai ma kuwa An yi mugun tanadi. ƙwarai ma An yi kuwa babban shiri. sosai ma kuwa abun ba magana. To, Allah ya sa a cikin shirye-shiryen nan da sa ake kawowa a tashar firmema? Prince YKB. Firmema? Prince Ai, YKB to mana. ka san mu ba mu jin turanci. Turanci to ai haka sai ne. ku yayan zamani. Abun da nake so Turanci yanzu ka kamar gaya yayan musu. Turawa. Abun da nake so ka gaya musu. Eh. Su ci gaba da Eh. sauraro. Su ci gaba da Kuma sauraro yanzu kenan. insha Allah nan ba da jimawa za mu kawo muku. To amma yanzu ka san ko a inji ai ba a jiran Haka duka. ne. Saboda haka kokari za ka yi ka shirya. Wannan Ka ya sanya zama dantse. dole. Ka mai da hankali akan Prince YKB. YKB. Kuma mutum ya danna mana To ƙararrawa. da Allah da annabi idan an leƙa cikin YouTube ma'ana rumbun ajiya a daure a danna. Ka san ban yi faɗan na gaban ba. Yo to ai ku mutanen ƙauye ne. Kwarai da gaske. Prince YKB Ka san mu ma. a gona aka ana dukan kara muka faɗo. Yawa to kuma sannan za ku samu sababbin jarumai wanda suka bambanta na season 1 domin season 2 ya bambanta da season 1. Wato su jaruman an musu kwalliya Yawa to kenan. saboda an ɗauki manya-manyan iyayen kauta ma'ana kasurguman To a to kaga dole za a mai da hankali ai. Wannan haka A jawo ne. mutane kunne. Wurin mai da hankali wurin danna first. YKB subscribe Da kuma sunan wannan abun laki yake ko me. lakin babu on lakin ba lakin In haka haka. babu on lakin On ba kenan. an samu matsala In kuma an yi haka. lakin kenan to shi kenan mun gode Yawwa. masoya ku jira mu nan ba da jima ba insha Allah za mu dawo mu dora muku da ci gaban dan bala Nan da mako uku ko kuma ba za da mako nawa jima ba kenan. insha Allah za mu ci gaba da kawo muku To ko kun ji sai ku mai da hankali ko abun nan. sannan ya autata ku ta gidan barmasi wato sabura tana miƙo saƙon gaisuwa gare ku sannan tana ɗaya daga cikin jaruman da za a ci Hada ita gaba da kenan. hada ita za a yi a cikin shirin dan bala A ba sai ka ce za mu kai taki gona. ina zuwa wancan yana ɗan kira na Dan banza da kai kamar an ji kaburi.